A da, a cikin wani ƙauye mai nisa daga gari, akwai wata yarinya kyakkyawa da kowa ke son ta saboda halitta nata na kirki da murmushi mai daɗi. Sunanta Zainabu, amma kowa a ƙauyen yana kiranta ‘yar tsamiya domin kullum tana zama ƙarƙashin wani tsohon itacen tsamiya mai girma wanda ke tsakiyar daji. Wannan tsamiya an ce tana da tarihi, an ce tana da masu gadinta aljanu tun kafin a haifi kowa a ƙauyen. Amma ‘yar tsamiya bata taɓa jin tsoro ba domin ta ɗauki wannan itacen tamkar abokiyarta ce. A kowace rana bayan ta gama aikin gida, ‘yar tsamiya tana zuwa ƙarƙashin itacen da tambarin shiru da iska mai sanyi. Tana zaune tana waƙa cikin murya mai daɗi wacce ke cike da natsuwa. Takan rera waƙa irin ta tsofaffin mata tana cewa, tsamiya mai inuwa ki bani labari ki bani mafarki. Mutanen ƙauye suna mamaki yadda take son wannan itacen domin kowa ya san an hana zuwa wajen tsamiya da dare. Kowa ya ce aljanu ne ke zama a cikinta, amma ‘yar tsamiya bata yarda da irin waɗannan maganganun ba. Ranar wata Talata, lokacin da wata ta cika a sararin sama tana haskaka duniya da haske mai sanyi, ‘yar tsamiya ta sake zuwa wajen tsamiya. Ta zauna kamar yadda ta saba, ta fara waƙarta cikin natsuwa. Amma a wannan dare wani abu daban ya faru. Kafin ta kai ƙarshen baitin waƙarta, sai ta ji murya wata mace daga cikin itacen, murya mai zurfi wacce tayi sanyi kamar iska daga rijiya. Muryar ta ce, na saurare ki ‘yar tsamiya. Zainabu ta tsaya cak, zuciyarta ta fara bugawa da sauri. Ta kalli ko'ina amma bata ga kowa ba. Ta ce cikin rawar murya, waye ki? Muryar ta sake amsawa, ni ce mai gidan nan tsamiya. Kin tada ni da waƙar ki, to me kike nema a cikin dare? ‘Yar tsamiya ta kasa motsi amma ta tarar da ƙarfin hali ta ce, ina neman labarin gaskiya. Sai muryar tayi dariya mai sanyi wacce ta sanya ƙasan ta rawa. Ta ce, zan baki labari amma da sharaɗi. ‘Yar tsamiya ta ce, sharaɗi kuma? Muryar ta amsa, dole ki dawo nan kullum ki rera waƙa har tsawon kwana 7. Kada ki faɗa wa kowa abin da kika gani ko kika ji. Idan kika karya wannan alƙawari, to labarin da kike nema zai zama makomarki. Zainabu ta yi shiru, amma sha'awar jin wannan labari ta rinjayi tsoronta. Ta amince cikin zuciyarta. Tun daga wannan rana ta dinga dawowa tana rera waƙa a gaban tsamiya kowace rana. Mutanen ƙauye suka fara mamaki domin ‘yar tsamiya ta daina yin hira da mutane, ta daina zuwa kasuwa, ta daina cin abinci tare da iyayenta. Mahaifinta ya tambaye ta dalili, amma ta kasa bayyana komai. Ta tuna da sharaɗin da aka bata. Kwana 7 suka cika, amma ranar 7, lokacin da ta isa wajen tsamiya, ana jin iska mai ƙarfi tana kaɗawa. Gajimare ya lulluɓe sararin sama kuma wata ya ɓace gaba ɗaya. Mutanen ƙauye suka ji kukan mace daga cikin daji, kukan da ya girgiza zuciyar kowa. Washegari da safe suka tafi neman ‘yar tsamiya amma babu alamarta. A ƙasan itacen tsamiya sai suka ga zobe da ta saba sakawa da kuma ɗan gashinta da aka ɗaure da igiyar zuma. An ce daga wannan rana duk wanda ya kusanci wannan tsamiya da dare sai ya ji muryar yarinyar tana waƙa daga nesa, tana cewa, tsamiya mai inuwa ki bani labari ki bani mafarki. Amma ba kowa ke iya ganin ta ba. Mai labari ya ce, duk wanda ya ji an hana shi zuwa inda baya da sani to ya saurara, domin wasu wurare na ba kowane labari bane mutum yake da izinin ji ba. Darasi: kada mutum ya nace wajen neman abin da yafi ƙarfin fahimtarsa. Tsamiya ta daji tana da inuwa amma bata da kariya ga mai yawon dare.